kullum dalla muke ganin ci gaba. an gaishe ka Amarya Fatima sun yi sa'a yau da Farudi. Suleiman na sani tun muna yara ne ba da. Domin shi dai mutum ne kare da kyawun tafiya. Domin harfe da kyau kaga kyau tun nan har masu can gaba. Babu shakka kwarai ya ce mai tarbiya. Ga karatu ga ibada kullum baki da makara. Idan haka sai mu gobe za mu baki sarki waina. Kai da baki zaman aure karki amana. Alƙawu da kira mu mu murna. Shagalin aure ne yau ake aure. Suleiman ango Fatima da zamto gimbiyar mata. Suleiman ango Fatima da zamto gimbiyar mata. Suleiman ango Fatima da zamto gimbiyar mata. Kabura ta zo gurin garafi ana ta farin ciki. Da sunayen kawayen amarya ni ba za ni ta ba. Suna murnar shagalin biki. Da Sanusi za ni gaida Alhaji Harisu ya yi murna. Ya Hajja za ni gaida ya yi saki ba zan bari ba. Ya Musa za ni gaida baban gida ya yi murna. Ya uku zo kai ma ka data. Cikin mai za ni gaida Kizale har ta yi murna. Ta wuce zo ni daka. Ya Aisha ta yi murna. Salamu ba zan bari ba. Sai Hajiya ni za ni gaida. Ita ma ta zo murna. Iyayen ni na ango a yau sun zo shagalin bikin aure. Baban Adi da gaida, Baba Bala ba zan bari ba. Baba Lado za ni gaida, Baba Lawal na saka hawa. Baba Ado za ni gaida, Baba Sharif ba zan bari ba. Baba Sani sa hawa. A yau shi ma ya nuna suna murnar shagalin ilimin da za ni sa har hindu sai na murnar ɗaki baya na gajiya a lokaci da sa har da nura yana da farin ciki ga umar ga jamilu suna murnar shagalin alfi da sa har da haro na da farin ciki alas maula na gajiya ga mustapha ya yi murna maganin ya zai danta yadda ka zo kai ma da kaka shi ma ya yi murna ina koma can a makwa abokai ne su zani gaida Yusuf ya zo bikin da sakin layi ni zani gaida Isma'ila ya yi murna ina je yar malamai ga badan jiyan sun zo da murna ina Allah zani sa har da wagasi mai na da murna Zulmi ne ya nisa a yau shi ma ya zo bikin da wani babba zani gaida Shamsu na lifa zani gaida Laila ka zo kai ma ka taka kai zani na sawa ka ya yi murna tare da ma zo ka taka shagalin aure ne yau ake murna Suleiman ango Fatima da zamto gimbiyar mata. Zan ga ka takar kwanta na shi ne da
masoya na nan aure kaka shagalin aure ne matun wata zamto jinkiyar mata kaka shagalin aure ne matun wata zamto jinkiyar mata Mr. DJ jira mana sauri kake yi a gyara man fili don Allah jama'a ina kiran ka ai hakuri a jama'a ai ban go ba sha ka ga yana zan tsaya ku a jama'a don Allah